Wannan platform Kafawa platform ne da zai kai tsawon shekara 1 ko wata 9. Idan kana so ka yi rajista ka yi amfani da namban wayarka kamar yadda kuke gani nake sa namban wayana a nan gurin, za ka cire ziron farko sai ka zo ka kasa password ɗin da kake da bukata ka ƙara maimaita wannan password ɗin, kawai sai ka taba kalmar register. Zai ɗauke kai ka Play Store ya nuna ma ka sauke application. Idan baka da bukata sai ka dawo sai ka taba wannan kalma ta login kamar yadda kuke gani, sai ka sa wannan namban wayar naka ka sa password kawai kai login. Da zaran kai login zai nuna ma waje kamar haka, za ka iya yin skipping, zai nuna ma ka yi receiving a reward ɗinka, zai nuna ma cewa ka samu reward. Wannan zai baka naira 1000 ne tsawon kwana 3 idan dai ka ci gaba da yin claiming. Wannan is free, sannan kuma zai iya fita. Amma idan dai kana so ka yi recharging kuma za ka taɓa kalmar recharge ɗin nan kamar yadda kuka gani, za ka zaɓi kuɗin da kake so, 4,000, 10,000, 20,000 duk wanda ka zaɓa. Yanzu ni na zaɓi 4,000, zan zaɓi Ofe, zan tura ta cikin Ofe kamar yadda kuke gani na zaɓa ta sama, zan taɓa kalmar recharge ɗin nan. Da zarar na taɓa kalmar recharge zai sacin zai kai ni pejin da zan tura da wannan kuɗi, zai bani account ɗin Ofe kamar yadda kuke gani. Da zarar na taɓa OK ɗin nan sai na taɓa kan wannan kwafi ɗin, sai na kwafi wannan account number. Zan fita daga cikin wannan shafi, zan je ni banki na, duk bankin da na so na turo kuɗi zuwa ciki zan shiga Ofe na tura daga Ofe kamar yadda kuke gani na yi festin wannan account ɗin. Zan sa wannan exact amount ɗin da zan yi charge naira 4,000, zan taɓa kalmar next, zan yi confirming. Kawai na yi recharging wannan account number da na kwafo. Da zarar na gama yin wannan recharging na yi screenshotting din wannan transaction din saboda gudun matsala idan dai har ama an samu, sai ka zo ka sa account number da ka tura wannan kuɗi daga ciki. Misali na sa account number na Ofe, sai ka zo ka sa sunan wannan account din da ka tura da kuɗi, kawai ka taba kalmar submit. Da zaran ka taba kalmar submit din nan da take can ƙasa kamar yadda kuke gani daidai wajen da zan taba, zai ce submit successfully, to za ka iya komawa ka koma pejinka da kake yin transaction, ko kuma na ce ka koma cikin wallet ɗinka. Za ka kalli yanzu haka nan har ya shigo naira 414. Kun kalli ga nan transaction ɗin top up. Da zaran yanzu idan dai ina so zan siya device ɗin da zai ke bani kuɗi kullum, zan taɓa kan kalman buy ɗin nan kamar yadda kuke gani a can ƙasa. Idan dai na taɓa kalman buy ga sunan akwai na naira 4,000, akwai na naira 60,000, akwai na nawa, ga sunan dai kaca-kaca, sai wanda nake so na siya. So tun da dai yanzu 4,000 na sa, zan siya wannan na farko din kamar yadda kuke kalla. Na ce muku idan dai kuka taba kalman buy din nan, sai ku taba kalman duk wani device din da kuke so ku siya ana. Yanzu na taba wancan na 4,000 kamar yadda kuke gani, zan yi confirming. Da zarar na yi confirming ya ce purchase succeed, please remember to claim income. To duk time din bayan 1 hour zan je ni na yi claiming. Idan dai na ga dama zan ke yin claiming duk time din da na so kamar yadda kuke kalla. Duk bayan awa ɗaya zai bani naira 14 kamar yadda kuke kalla gashi nan. Sannan ga nan wannan kuma experience power wanda suka bani shi free ne, sannan shi ma zai bani 1,000 a kullum, zai bani 1,000 tsawon kwana 3. Idan ina so na ɗora account ɗin da zan ke yin transaction, zan shigo wannan ad collection ɗin, zan sa sunan account ɗin da nake so na ke yin withdrawing daga ciki, zan sa account number da nake so na ke yin withdrawing daga ciki, sannan zan zo ni zan yi selecting bankin. So yanzu na sa account ɗina na Ofe amma na ga kamar ba Ofe, so bari zan zaɓi UBA, United Bank for Africa. Gashi nan United Bank for Africa. Zan canja account ɗin, ya zai koma account ina na Ofe. So idan dai ka zo ka zaka sa account number ka wanda zaka ke cire kuɗi daga ciki. Da zaran kuɗi ya kai naira 1,000 zaka iya cirewa kamar yadda kuke gani. Idan kana so ka cire, kawai zaka taba kalmar withdraw din can, zaka zo zaka sa amount din da kake so. Ka kalli banki na ya nuno a sama bankin da na riga da na sa, kawai idan dai ka taba kalmar withdraw din nan zai nuna ma ga nan withdrawal fee ɗinka, zai tambaye ka password din da ka sa. Da zaran ka sake taba withdraw zai tambaye ka password ɗinka. Kana sa password ɗinka a cikin 24 hours kuɗin da ka cire koda ya kai naira 100,000 insha Allah zai shigo. Yanzu sun nuna min cewa saboda ban siya device ba zai yiwu na cire